To ina so a cikin ku wacce ba mata aure ba ta fito nan sai ta min aktin din Hajiya Nafisa. Wacce za ta iya? Akwai yawa da sa'oba. Wace ce za ta yin aktin din Hajiya Nafisa? Idan za ta iya ta hauro nan sai mi. Ai ba ni kane nake aktin din ba ko? Gata nan. Wacce za ta iya sai ta hauro mi. Ga wannan ta riga ta. Wacce za ta iya aktin din Hajiya Nafisa sai ta zo. Ai nan za ki tsaya. Hajiya Nafisa, tunda yanzu ke ce Hajiya Nafisa ko? Zan ba ki abin magana. Ban san me za ki ce ba. Kin gane? Amma duk abin da kika ce